za ka je kuma? Gani ba yara ake raba kuɗi ni ma zan je in Yanzu na zan kawo wani lissafa kuɗi sama da 10,000. Ka ji dan bakin ciki wai ƙari ƙari yana kin daɗi ne Ko na asara ne? ko na asara ne dan bakin ciki Allah wani sa'a. amu ga sallame ni ka san ni fa ba yaro bane. Alquran sun faɗi